kowa in yama maraba, kai ma kai mai maraba. Alhaji Inuwa zakin fama jarumin mazaje, Alhaji Inuwa mai alfarma yau gurin kazance. Alhaji Inuwa kauren giwa ba a magaraje, ni a bani abinci nawa na mura abin dadewa, har dangi su dan cabawa. Baba na san kana iyawa, ko oda ina cabawa, dan ka saba rarrabawa. Allah ka bawa wanda yake ba mu duniya ya mora, kowa ya bani bana mancewa dan ina da lura. Inuwa ka fi tsara, halinka ana ta mora, manya gami da yara, kai fadar ka baka kura, kuma ba wanda zaka kwara. Bai taimakon mutane, mai fara'a hakan ne, mai martaba dan adam ne, mai dubun mutane. Mai ofishi Abuja Alhaji Inuwa muna kiranka, mai shugaban kasa mai gwamnoni duk a jama'arka, mai sarakuna mai malamai ka samu ɗaukakar ka. Sunanka ya yi tasiri kanka Inuwa inuwarka, gayya tana kasanka, kuma sannan suna yabaka, su sun san da ka'idarka, kai ba a yaudararka, don gaskiya nufinka, faɗa a cika shirinka, ya ƙara darajarka. Addu'a nike a kanka Inuwa don ka fita zakka. Alhaji muna yabaka, Allahu zai tsare ka, manya suna faɗinka, yara suna faɗinka, sarki yana faɗinka, mata suna faɗinka, maza ma suna faɗinka, mawaƙa suna faɗinka, har da bushu yana faɗinka.